sabon shekara ce. Wace shekara? Wace? Ta zagin Allah. Wallahi tallahi bai halatta kamar ɗanka yana wannan shiriri ta da shirme ba. Allah bai daɗa. Allah bai daɗa. Wai dan Allah Isa. To shi Allah ne kuma Allah ne. Shi Isa ne Allah ne. To wa ahe shi Maryam. Tunda Allah ne kenan ubangijin Maryam ne. To ita Maryam ke ta ahe Allah. Kenan ita o Allah ce. Wannan shirme da shiriri ta da wannan addinin da hankali bai karba. Ya kamata mu kiyaye mu tare ƴaƴanmu. To ihfazillah yahfazka. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka, zai tsare ka. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu amamaka ko tujahaka. In ka tsare Allah zaka samu Allah shige ma gaba. Me Allah shige ma gaba? Kai matashi. Gaba gare ka. Yalla Allah kaddara ma shekara 50 nan gaba. Wannan shekarun kai zai shekara 15 ko 20 ko 30. To gabanka in ka kiyaye Allah, Allah zai shige ma gaba. Yanzu idan Allah shige ma gaba cikin lamuran kan duniya, me kake tsoro? Rayuwar ta duniya da kai matsaloli da 'yan hassada da 'yan kyashi da bakin ciki da 'yan sihiri da sammu, ba sammu ba, akwai sammu ko gari nan gari, sammu, 'yan sihiri da sammu da tsahi da arwa. To in ka kiyaye Allah, Allah zai shige ma gaba. Duk mai sihiri ka ce mishi maggo. Ya maggo na wajen ku cikin karamci akwai maggo? Ban maggo ba, musancin lalon ku ba, san maggo ba. Maggo shi ne oho. Mun wajen ba shi bane. An ka ce mashin lalon ka, an ka je za a sako, an ka ce maggo a sako. Haka nan ne ko? Ku da annan kun bar Hausa ta wuce ku, na da ku ta ku samu ka matsala. To ku rubuta ko a rike. In ka rike Allah, in ka kiyaye Allah, ihfazillah, in ka kiyaye Allah, to tajidhu amamaka, zaka samu Allah ya shige ma gaba. Allah ya shige ma gaba, kowa ce mishi maggo. Yanzu kun gane ko? Kowa ce mishi halbo. Ba me yake tsoro? Doguwa halbo, aljani halbo, boka halbo. Wani shi na nan baka hassada ce ga shi bai so ya ci gaba. Ya halbo idanun shi, dukkan halbo yana so. Ido ne ki ta kura maka, yaga ka samu matsala ke so. Ce mishi maggo. In Allah ya tsare ka me kake tsoro? Ba abin da ke tsoro. Shine ma'anar maggo. To ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ai musun daga cikin matsalar al'umma a yau. Wataƙila kunan Allah ya tsare ku, ya magance ku. Allah ya tsare ku, ba ku da wannan fitina. Amma wasu wuraren da suka dan ci gaba, hasada ta hana alkhairi tsakaninsu. Me hasada? Kaga dan uwanka da alkhairi baka so. Kaga dan uwanka da alkhairi kana kyama. Hasada, duk da yake hasada tana da alheri kadan. Ni alheri hasada. Ita hasada mai yinta shi take cuta mu. Ai shi alheri ta ko? Ai ko ta kyauta. Mai bakan niyya da hasada dan uwan shi ta gaba, shi kullu yake lalacewa. Dan da yaga dan uwan shi ta gaba, to zuciyarsa sai ta kore. In je kwana bai kwana. Kuma damu shi mi wani ya ci gaba. To mai hasada kullun cikin matsala yake, saboda mai hasada kun san babban matsalar shi ba da wancan yake faɗa ba, da Allah yake faɗa. Da Allah ya ba wancan ni'ima bai baka ba, kace ganin Allah kenan bai dace ba aikin da yayi, kai ya dace a ba. Allah kenan bai zan gwani cikin aikin shi ba. Haka akwai matsala. Saboda haka mai hasada matsalolin shi yawa gare su, shi take cuta ma, ba ta samu wancan da komi. Musamman in ya riƙe Allah, ya kiyaye Allah, duk abin da zai haɗawa na matsala na makeci na kaidi, to sai Allah ya tsara wancan. Mu bar ma junan mu hasada. Daga cikin aibin hasada, ka diyi hasada matsalarta, ba a hasadan na nesa. Yanzu da wanda ke samun kuɗi na cikin kalho rahi, ko yana samun wani kasuwa ko motoci, ya kai ga dan gwatte, ko ba ku san dan gwatte ba ko? Ya kai ga dan gwatte. To dan mi baka hasada dan gwatte sai wanga kake hasada. Nawa gare cikin gaban dan gwatte nawa gare? To haka nan baka hasada na nesa sai wanga na kusa ba Allah da me ya samu? Me ya samu? Ya je Libya yan buga ya dan samu, ya sai moto samu, kana mai hasada. Dan gwatte tirela nawa gare? Sun yi yawa tumakin kalhu. Tiriloli da motoci tumakin kalhu. Dan ba ku ba a mai hasada sai nan dan bawan Allah da buga moto guda ya sai hauju ko waye me ya fasada cikin shi mi gare. Kai ka roki Allah ya baka naka arzikin. Shi sa Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Washin
suna ma mutane hassada abinda Allah ya ba su na falala ne. Allah bai yi daidai ba da ka nufi, to kai ma ka roki Allah ya baka naka. wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabu was'alu Allah min fadli. idan wannan ayar ta zo wajen bayanin sha'anin mata ne, mata wai su na sahabbai ba matsalar su kuɗi ba matsalar su a'a, sahabbai suna jihadi su samu lada, wai su dami ba su jihadi, dan ba mu jihadi ne mu Allah ya ce lirrijali nasibun maktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma maktasabu, kowa shan na shakka so. to kai ma da dan uwanka kowa da arzikin shi da Allah rubuto mishi, kowa da shi kaddara, to kai hakuri naka yazo, kai hakuri kamar naka dan uwanka murna ya samu nashi, kai ma naka na zuwa. kowa daga cikin mu inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ake hada halitta shi cikin mahaifiyar shi ana rubuta ababe guda 4. abu na farko ana rubuta kwana nawa zai duniya, da kwanakin sun yi, mintocin sun yi, sai gondojin sun yi, ko ciyar ɗaya bai ƙara sai shi mutu. ana rubuta kwanakin shi, ka gani. to dan me baka ma tsoho mai shekara 60 hasada cewa ya dade, ai da ma rubuta mishi. sannan ana rubuta arzikin shi, kuɗi nawa zai samu, abinci loma nawa zai duniya, kwadar ruwa nawa zai yi, shaida nawa zai yi, gida wani iri zai gina, komfule nawa zai yi, tumkiya nawa zai yi, akuya nawa zai yi, abun hawa nawa zai yi. to shi na cikin ciki an riga an rubuta. kai yanzu kana hasada da abin da dama an riga an rubuta shi tuntuni. misunanka kenan, misunanka ba ka da suna, abin da ya riga an gama, ka gani. sannan kaga an rubuta arzikin shi, sannan komi da aiki shi, wani aiki zai yi, dan kwadago ne, dan noman rani ne, minister ne, sarki ne, mai gari ne, duk an rubuta. sannan ta hudun an rubuta ko da aljanna ne ko dan wuta ne. inda mun gane haƙiƙanin kwaɗayin wani ni'ima da Allah ya ma wani, da wallahi babu wanda ya zamna sai kowa ya tashi ya nemi ilimin addini. dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ma zaka kwaɗaici ni'ima ta wani, to ka kwaɗaici ni'ima ɗaya cikin biyu ne da Allah ya ma mutum. ta ɗaya ka ga mutum Allah ya bashi alƙur'ani da ilimin alƙur'ani, yana aiki da shi, yana karanta shi, yana yin abin da ya dace shi da alƙur'ani. to wannan ba lahi bane ka yi kwaɗayin kai ma ka samu irin wannan, ba wai ka yi kwaɗayi zama jahili ba, wannan shirme ne kake, Allah ya rubuta mishi wannan. kai ma ka yi kwaɗayin ka samu irin nashi karatun, dan ka yi aiki da kai ma naka karatun, to wannan ya halatta, ma bai halatta ka ga mutum da moto ba kai ma ka ce kai ma kai kwaɗayin moto, dan mu yi kwaɗayin abu sama ga moto. Allah na nan, arzikin na nan, kuma Allah ba mai rewa bane, Allah shi na da yawa ko bai da rewa, ko bai na son ka, dan mi ba ka roƙe shi bai baka. yanzu kana ganin ba Allah ba, ko wani malami da ke cikin garin ga, ko mutumin kirki a ce ma da ko wani soce Ishaq an san shi mutumin kirki ne, ga kuɗi shi na da, ka zo ka yi yan murya ka roƙe shi, kana ganin dan Allah zai hana maka? ai aibi ne ya ce ya bai da bai baka. ya ubangijin Ishaq wanda kike da komi da kowa da kirki da komi na alkhairi ya tabba ya tattaro, ka roƙi Allah mana. wallahi matukar akwai addu'a, bai dace a ce kana damuwa kana kwana bakin ciki da rashi ba. tashi da dare mana, me kake ma kwana kana da bukata, tashi da dare daga hannu ka roƙi Allah, kai ba naka bane Allah, roƙi Allah ya baka. in matsala ce shi yayi maka, wallahi za ka ga iko Allah, Allah sai ya yayi maka, sai ya yayi maka. kenan kaga da komai Allah rubuta na bawa abin da zai rasa. shi yasa kenan ihfazillah tajidhu amamaka. idza sa'alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah shi kadai saboda mi idza sa'alta fas'alillah, dan babu wanda ya isa ya baka abun da Allah ya hana maka. to kuma in Allah ya bado ya baka, babu wanda ya isa ya hana, ko da kai babu. ko wani zai baka, Allah zai iya tursasa shi baka dole. kai ko wajen wani kake ganin mai hali ne, kake bukata garin kyale shi, je ga ubangijin shi, dan zuciyar shi tana hannun ubangiji. yau Allah zai juya zuciyar shi, dole shi ya Allah ya rubuto arzikin ka wajen shi, dole ya zo ya baka, ba dan ya so ba,
in ma ya son ko bai so ba dole sai ya baka kenan yadda ka roƙi wa idan sa'alta fas'alillah wallahi da za a ce duk wanda ya kwanda bakin ciki da ya tashi a wani farko ya tuna Allah da kun ga iko Allah da kun ga iko tuna Allah amma galibin mu in mutum shiga matsala abu na farko zai jawo mutum wajen 10 dan uwan shi kaza dan uwan shi na ina dan uwan shi na ina shi zai bashi da haka mutum aihuwa tunani shi ke cikin dangin uwa in bai samu ba cikin dangin uba in bai samu ba masana da sani can Libya in bai samu ba ya ta zagaye cikin mutane shirme ka daga hannu ga ubangijin mutane shi baka Allah subhanahu ta'ala bai da rewa kuma shi ke da taskoki da mangazojin arziki duka kuma yana son a roƙe shi ya bada kuma alƙawalin shi bai tashi ya koce mi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa idan bayan Allah kenan sun tambaye manzo Allah dangance da shi Allah to Allah na kusa Allah na kusa ku duba Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib idan bayan Allah sun tambaye ka manzon Allah sun tambaye ka ni ubangiji suke nan ko Allah ce mi fa inni qarib bai ce fa qul inni qarib ba bai ce fa qul ba fa inni qarib ni ina kusa Allah ce ni ina kusa ku duba alqur'ani da yawa za ku ga wurare da Allah ke faɗi cewa sun tambaye ka kan kaza misali yas'alunaka عن المحيض يسألونك عن اليتامى يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الخمر والميسر يسألونك ماذا ينفقون يسألونك على القرآن أكو سم ديواني كو تو دكنسو sai ka samu in Allah ce yas'alunaka an kaza sai ce faqul to ce musu sai Allah wakiltawa annabi kun ga yas'alunaka ma za yunfiquna suna tambayarka mi za su ciyarwa mi da sadaka Allah ce qul ma anfaqtum min khair ce musu abinda zaka bada na sadaka na abinci to falil walidin wal aqrabin kaba iyaye ka makusanta wala yataba da marai yas'alunaka 'anil ahilla suna tambayar ka dangance da jinjirin wata Allah ce qul hiya mawaqitu lin-nas ce musu Allah ce mannabe ce musu ita mawaqit ne lokuta ne ka samu mutane lin-nas wal hajj yas'alunaka mi 'anil khamri wal maisir suna tambayar ka dangance da giya da caca qul ce ka ce musu an wakilta shi duk inda ka samu yas'alunaka qul ce musu amma anan wa idza sa'alaka ibadi anni idan bayuna sun tambayka dangance da ni Allah da kai shi an tambaye Allah ba wacce da kai kace Allah ce gani fa inni qarib babu faqul nur ko kai faqul a qur'anin nan kallo qur'anin da qur'ani ba mu da mu kuma wanda muka koya ba mu da ko daga libi ba kawo mai faqul ba anya wala ko da kalho babu da maigi ba da maigi ko da maigi babu to saboda ni fa inni ba kulkin babu malamai suka ce hikimar da ke ciki dan ka san in tsakaninka da Allah da kake tambayar Allah ko kake bukatar Allah nan ba shamaki annabin ma ya koma gefe tsakanin bawa ne da wa ubangijin shi annabi kyale fa inni qarib ina kusa kuma yake Allah kusa ai musamman kusa ko kusa ta fiye da ta wadda zaka taba ga kusa ai da Allah ya ce mi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid aqrabu ilayhi min hablil warid fa inni qarib kenan ina da bukata ga Allah ina roƙo Allah kai tsaye roƙa shi ba ya ka tattaki ka je da baigi ko ka je tawo ka je a'a ba da Allah bane ba Allah connection raison shi ko ina da kushi babu fa qul babu ta kawai Allah na nan kusa ina nan kusa amma ba wai kawai kusa kai kawai ki a'a kuma ujibu da'wata da'i idza da'an in dai mai roƙe ni Allah ya ce zan karba alƙawli Allah shi na tashi to dan ba mu roƙo Allah saboda ni wani in bukata gare ya kama tambayan malamai ina ke da wani yaje ya kwashi kuɗi ya kai mai ni da mai roƙon Allah zai mishi Allah wa na malamin kaɗai shi ban da shi saboda mi inda kaza na maganin zawo
ko kura ke ce inda kura na maganin zawo ba ta makanta ka ɗauki kuɗi ka kai mai shi bai roƙon Allah ya bashi kana ganin da kuɗin hannunka da Allah wani hisu in ba da za a yi in ba da za a yi amma sai ya jira ka zo ka yi kwadagonka ka girbe gonarka ka sussushe ka sai da ka kai mishi sannan shi ma addu'a kai ka samu jama'a wani irin dubara ce ki kubce mana nan wurin wata dubara ce ki kubce mana saboda mi wata kila in ka kalli bokan ko malamin da kake cewa zai ma addu'a da kai da shi zaka kalli ka tambaya kanka wani hirfin asiri galibi da malamin da zaka yi ma kuɗi ya ma addu'a da kai galibi ka yi sharihin asiri ko ba ka bane jama'a to ya ake muna jira ga wani Allah ga namu ne mu ma kai ma naka ne daga hannu ka ce Allah ba ni ko kuma kai shi Allah shi mai abun ne dawa matsala ka roƙi wanda bai da kamar dan adam mi gare shi in yau shi na da gobe ba shi da in yana da ma yana ai gobe ya rasa kuma dan adam ko da shi na da kace ba ni ya baka gobe ka zo ka ce ba ni zai Allah sai ya gince huska daidai da ƙasa inda za ka roƙi adam mai ɗebo kaga dai ƙasa in ba ku da ke tsakuwa da wurin ba za ka taɓa lalaba ka rasa ta ba dan dajin ko na ga akwai da za ka lalaba ka rasa ƙasa nan to mu can ƙasa ba abin da kai ta arha da kai haka za ka same ta to ko ita wallahi in dai za ka zo wani ya roƙe ka yau gobe ya roƙe ka wani ce a shi dan ƙasa wallahi bai gaja da ya ba mutu ita ya ce aha gobe ya zo ce ba ni ƙasa ya ɗauko ya bashi gobe ce ba ni ya ɗauko ya bashi jibi ba ni yadda kallai hakan da ya ɗauko ya bashi da zo gata ba ni cikin Allah baka tarin baka ɗiba ƙasa to ɗan adam kenan shi yasa mai hikima ke cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu saboda mi Allah yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu kace kakka tambayi dan adam bukata kakka tambayi dan adam bukata tambayi wanda bai liƙe ƙohoyin shi saboda mi Allah in baka roƙon shi mahaushi yake da kenan kai ka wadatu ko amma dan adam fa lokacin da kake roƙon shi yake hushi sai ka yace wataran ya maka amma ka tuna tun da aka zo ka tuka min ka zo duniya cikin ma'aifiyarka Allah ke arzuta ka hagga ka yau shekara 15 20 30 40 50 60 Allah bai yanke maka alherin da yake maka ba zuciyarka bata bar bugawa ba baka bar sheda ba jininka bai bar gudawa ba baka bar shan ruwa ba baka bar cin abinci ba ba a bar hasko ba rana ba ba a bar huro iska ba Allah ke maka kullum nawa kake biya ba fakcir ko da ko fakcir kyauta ko kidan kun ga ka roki Allah idan sa'alta fas'alillah shi dai cancanta ka roke shi idan sa'alta fas'alillah ka roki Allah ko mene da Allah kai ko takalmin ka ya cire ka roki Allah ta yamke ka wajen gyara shi iya ka karamin abu ko to balle babban abu wanda baka iya ma gara so arziki ne ka roki Allah aihuwa ne ka roki Allah ilimi ne ka roki Allah Allah ya tsare ma yayanka ne ka roki Allah wallahi wasu ƙauyukan da suka samu matsalar lalacewar tunani wai ƴaƴan shi yake so a kare mishi daga matamna ko kuma zawo ko wani abu sai ya jira sai wani ya shigo gari rataye da wata karamta da kan kura cike da haki ya bashi don da ka ji da ya taɓa zuwa can ƙauyen ga irin nan yana jira bashi mi karan fari da wani shemin abu da gashi soke wai maganin matauna da mishi wai yaro na zabga zawo amma dala 20 ne maganin matauna dala 20 wannan maganin nan ga mai arhaciya dala 20 da mace ta ji busa shi ko wani motsin shi sai ta rugo ta bashi dala 20 matauna da ba ko rume ne ko da wani abu su ne maganin matamna jama'a wallahi ba maganin matamna bane shi ke neman matamna yana mashi kuɗin ku ya game sai dawa ta ya kai matamna a tamna gidan shi ya kuma ya amshi ma kuɗi ka roƙi Allah ba ɗanka lahiya idan abu na sababi ne ka san maganin matamna in ma maganin al'ada wanda aka san na gargajiya ka yi na yaro ya sha ko ya ci ko ka je ka so mishi na zamani drip water na kirki ka sai shi wallahi yaron ka zai warke
amma wanga mai neman matamna ya shiga nan shi hita nan ya ta cutar ku yana yaudar ku ba shi wannan ba shi muku maganin komi ɗanka cikin ciki Allah ya tsare shi har ya hito wa ya kai mishi wani magani can ya sa ya hito to ka bari in ya hito kuma ka roƙi Allah ya tsare mashi duk ƴaƴan da ke mutuwa a kwamuso ko kiremi ko likitoci za a gan su rataye da layu ga kugu da damce kamar ƴan kokowa inda laya na tsarewa dan mi ba ta musu mutuwa ba su ƴan kokowa da suke rataye layu jibiye ga jikinsu akwai ɗan kokon da ba ta aka dawo ba da kwai kare banza kare yohi wani ya zo da kaza aji wani ya zo da abara aji ko kuwa za a yi yau abara za ta mi da kokowa cikin wanga abara garin kaza gare ko kuwa za a yi gari shi ne manza duk mai son kokowa zo da karhin shi tube kuma ya jikin shi ya ta guda mutane jiki ba kumiya ba ladabi ba mutunci wannan wulakanci sun bata kokowa ba matsala ba ce amma me matsala tsiraici shirka modi me wannan abubuwan duk cikin kokowa da kanta to bar can gaba tsakanin yan gari kaza da yan kasa kaza saboda mi saboda wancan da bai san kai bai san wani mushriki ko san da dukkan su bokaye da dogaye gare su doguwa yau bi amfani kai yanzu kai kana kowa naka ya kara aljanin kai kara kenan kai ma kana cikin mai goyon bayan sirri da shirka da tsahi kenan kun ga zabuwa ba alheri bace yanzu Nijar ta zama sharri zancen kuɗin da ake lalatawa na ƙasa wannan bar shi ba ma nan wani mu ba mu kuɗi ma ba nan wani na hukumomi ne su zumbuɗa su yanda suke so amma kai ka tsare mutuncinka ka tsare addininka duk wani ƙato da ƙaton aljani ita bayan shi dukkan mushrike ne duka da akwai wanda ba mushriki ba inda kwai ya daga hannu sai ka ce to kana goyon bayan shi kuma ya rahe jikin shi kawai ya sake duwawu ga damtsa ga hili ka ta kallo ka da miya fa wannan ba alheri bace ba saboda haka kenan abinda muke dan jaddada mu da junan mu wannan rukunin na farko na tauhidi na la ilaha illallah muhammadur rasulullah kar ya zama kullum muna faɗi muna maimaitawa muna saba mishi a'a mu tsaya mu maimaita mu kalli kawunan mu yau taɓarɓarewa ta faru ga mu gare mu har ya kai maƙiyanmu suna sukan mu yau gaji an ce musulmi duk kalar shirka babu wanda ba shi duk kalar kafirci babu wanda ba shi duk kalar ƙarya da saɓa alƙawari babu wanda ba shi da cin zalim da shasha babu wanda ba shi shin musuluncin mu ya da wannan duka to in mun yi kawai muna so bata musuluncin mu suna ne a soke mu da suna addini muna wannan ababen ka kalli girman musuluncinka ka kalli kima addininka ka tsare musuluncinka ka tsare mutuncinka ka kare kanka ka kare iyalanka haka Allah umarce ka u anfusakum wa ahlikum naran kanka ce kanka dai ka sani a'a wallahi in kana ta aihuwa suna lalacewa kana ta aihuwa suna saba ma Allah tare da kai kenan har a zuwa na goranta mana yawan iyali saboda ba matsalar ta yawan mace matsalar taka ce ko da ɗaya gare ka sake shiga al'umma za annoba ka zan matsala amma sakacin mu yasa ana soka addinin mu ana soka tsarin mu na Allah subhanahu wataala ya kamata mu kiyaye mu kalli abin da Allah ke so ba shi gwalgwado ka hana zuciyarka ka bar shi duka kwana nawa ne za mu duniya waye yayi sabo Allah ya ci gaba da jin daɗi a ƙarshen rayuwar shi duk sabo duk zulmi kallashi mu ta kwana nawa ce ta wuce ya haƙuri da kai haƙuri abin zai wuce kuma ka dawo zuciyarka na son Allah da bautar Allah da ibada wannan shine kenan idan sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta idan zaka neman taimako fasta'in billahi ka nemi taimako da Allah kuma shi kai alƙawari kullum cewa mi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu wataƙila ka tabbata ta musamman na wannan magana kace iyyaka ba ka iya da kanka ba shi ne ba da shi ba fasara Hausa ko iyyaka ka iya da kanka dan ya kama iyyaka ba shi bane iyyaka kai kadai shi ne ma da shi iyyaka ya Allah kai kadai na'budu ko ba na amuru ba na'budu kai kadai muke bauta mai Allah kai kadai wa iyyaka kuma kai kadai nasta'inu muke neman taimako wanda shi ne alƙawarin da kan Allah a az-zuhr da asuba da al'asr da magriba da isha yace mi Allah kai kadai muke bauta ma Allah kai kadai muke neman taimako amma sai ka dawo in za ka je Abuja nan ba ku zo Abuja misalin Cote d'Ivoire ana kan zuwa in za ka je Abuja ko za ka je
wata ƙasa can sai ka ratsa ka je na hanci wajen bokayar ta baka sa'a me kake neman taimako kake yi na ka samu kuɗi yau ya alƙawarin da kan mala shi kaɗai za ka a kai wannan kawai faɗi ne ya yi faɗi ne ya yi dama bai ma sa abin garan shi ba to ai kaga ka saba alƙawari ka ce Allah kai kaɗai muke bauta ma mu kai kaɗai muke neman taimako amma ka zo tsarin ka na neman arzikin ka na neman halaliyar ka sai ka je ka nemo taimakon wajen wani ko wata aljani ko aljana doguwa ko gajera kaga bai yi ba isti'ana neman taimako addini ne ibada ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai taimako Allah wallahi da za ka nemi taimakon Allah akan duk abu duwe shi wallahi sai Allah taimaka maka kuma sai kai sai an yi mamaki abin da kai inda ka nemi taimakon Allah akan shi amma matsalan mu in ma mutum dogara da kanshi ko dogara da wani gadar gidansu ko shi dogara da wani can daban da yadda da shi yana bashi kuɗi shi na mai addu'a abin ya zama kasuwanci kenan to ya kamata ki idan sta'anta fasta'in billahi ka nemi taimakon Allah kadai ka sani wa'lam anna al-ummata dukkan al'umma an ce al'umma ba wai mutane kadai ba aljannu da mutane malamai da jahilai bokayi da yan bori da yan dakare da yan ganye dukansu law ijtama'u da san hadu su hadu duka ala an yanfa'uka bi shay da sunan su amfane ka da wani dan abu bi shay lam yanfa'uka ba su isa su amfane ka ba sai illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak sai da abun da can dama an rubuto maka cikin mahaifiyarka an rubuto da ka same shi ba su isa su ƙara maka kodar ruwa ba kodai kadira mutum zai zo bai lahiya zai mutuwa inna shi na wajen kai shi baban shi na wajen hannun shi magajin shi wajen kawaɗa shi ɗan uwan shi ko ɗiyan shi wajen ƙawon shi suna kallo ba za su iya ƙara mai lumfashi ɗaya ba gaban su zai mutuwa ka san ku duk cikin al'umman ma an faɗi al'umman ne amma da kuma wanda ya son kai alkhairi kamar wa'annan kinnan wallahi inda yana yiwa da ma'aifiyarka ta zumbuci shekaru ta zuwa maka dan ka tashi ko ba ta yawa ma'aifiyarka ba ta yawa ba ku san ma'aifiya ba kenan ta kwashi shekarun ka duka ta baka nan ta mutu wallahi tana yawa dan uwa duk abin da ka sani tana yawa maka baki ɗaya da wanda baka sani ba tana yawa sai dai in ba ta yawa to babanka na tsaye innaka na tsaye magajinka ɗanka kowa naka da matarka ka mutu gaban su to al'umma baki ɗayan ta duka ba wai dan can rai ko shida ba su ƙara maka ko dala cikin arzikinka wallahi in ba wanda Allah ya rubuta maka ba su iyawa yau mi an na wahala wajen neman arziki yau mi an ɓata lokaci wajen neman halal kenan ka yi haƙuri ka bi hanya ta gari ka yi haƙuri ka bi hanya ta halal ka samu abin da Allah ya rubuta maka shikenan dan ku ka bi ta haram wa ba ka yi wuce wanda Allah ya rubuta maka kenan me yi ka bi ta halal ka samu halal shikenan dan ka bi ta halal sai kuma ba ka wuce abin da Allah ya sama zunubi da ka kwasa amma wasu gurin su ya ki halal ya ki haram wani ya ce Allah ka arzuta mu da halal sai wani ce kaji kuma wanda bai da wata gare kenan me shike nufi kenan ya ki halal ya ki haram wani malami ya nasiya sai daga hannu ce ya Allah ka arzuta mu da halal ka raba mu da haram wani ce ha malaka kamar kayyade mu ne ce kamar ka rika mun arziki kamar kayyadewa me da ke da haram duk jikin da ya ginu da haram wuta kadai ke cancanta da shi kadai ka ci haram ka saci kayan wannan ka cuce wannan ka yaudar wannan wuta kadai ce baka da wani mashiga aljanna ba ta dauka sai ya wuta da biyan hana abu ka tattara haram ka dan ci more duniya nan ka je ka shiga wuta biyan amfani yanzu duka duniya kwanan nan ce wallahi gafkin duniya da za a gawa mata da lahira kamar kyamtawa ce ba shi yasa in an tambayi yan lahira yan tambayi mutum ba ko kuma tambayi shi kwanan nan kai me yake ce labisna yawman aw ba'da yawm kawai sai kawai dan lokaci kadan muka zama a duniya ba ma kawai dan biwa ne muke duk shekaru ga هذا كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ كما دان لوكacin kadan suka zama to lahira da ke tsawo baya ka sai da duniya ka sai da lahira duk dogo saboda dan lokaci kadan wannan haƙuri duniya haƙuri talauci ne haƙuri manzo Allah ya mutu da silken shi gidan bayahudai ya bada jingina an bashi abincin ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ka ta kai haka nan kai kana samun ruhin asirin ka haka kai ka kasa sai ka taba haram sai ka ci haram saboda mi ya haƙuri
da duniyar wannan ta wuce wallahi duk bala'i sai ka ci ka sha kuma lokacin ya zo mutuwa da kai shikenan sai lokacin ya zo ka mutu ya haƙuri dan kamar ya haƙuri ya haƙurin yunwa ya haƙurin talaucin ya haƙurin bai samu kayan zamani ba ya haƙuri wannan ƙaramin matsala ce dan ba ku iya jure ma wuta kai da shi ne amma in kuka haƙuri sai Allah shi ba ku haƙurin kuma dan wa man yatasabbar yusabbihu Allah in kai haƙuri Allah baka haƙurin kuma Allah shi baka lada da ya tsare ka daga azabar wuta ka gani wa alam anna al ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allah lak wa law ijtama'u da dukkan mutane duka al'umma duka mutane aljannu malamai bokaye jahilai kowa ya taru ijtama'u ala an yadruka bi shay su cutar da kai da wani abu a ce dukkan garin nan kadai ma su taro wuri guda ko tarin wata mai gari da ake taro ko a kiro har da yan da banki su zo a tulla mini ciwon kai kadai yalla ala ya darruka bi shay ni a turo mun ciwon kuna ya amma zalata lam yadurruka ba sai cutar da kai wallahi ko mene sai dai mi illa bi shay'in qad katabahu Allah laka da kaga na ciwo alaika da kaga na ciwon kan dama Allah rubuta ina yi su sun ma in ma sai kokarin su turo mun sun bi hanyar samun zunubi ne kuma na samu abin da dama Allah rubuta mishi me suka karu da shi dan Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana kace musu babu abinda zai same mu sai abin da dama Allah ya rubuta sai ya same huwa maulana Allah shine maulan mu wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun saboda haka mu'mini ya dogara ga Allah an ce ka dogara ga Allah dan wani ya ce ma sai ka gani ka je ka sha kwanan ka ba abin da gani sai ka gani sai ka gani wannan gashi ka ga alheri ka ga gidanka ka ga waye shikenan dan lan yusibana babu abin da zai same mu illa ma kataba Allah lana sai abin da dama Allah rubuta mana shi to rubutun Allah kai kauce mishi kuma shikenan kisa wa ala Allah falyatawakkal mu'minun mu'minin su dogara ga Allah wannan abu mai muhimmanci ne dan kaje mujiya dan wani da ya zuce shi ta yi rauni ta zuzuce mujiya ma tsoron shi take tsoron take mujiya ta yi kak sai ya shirgi ta yi ko ije shi ta yi marmadi matsala sai ya ga wani abu ko kaikan hannu ko wani rauni ne wanga ko ya ga bakan musa sai ya kwanta kwana biyu lahiya ko ya katari ya kaza da ɗayanta saboda yawanci da dare kaza kasa kuma ta kai domin kazan ga yanzu an samu shirke na injin sun shigo cikin na gida sai su ga amfani su zo kiwo sai mutum ruga kwanta kwa bai lahiya kwana biyu me gani kaza da ɗiyanta yau nawa kaza take wani ɗiyanta ba ka balo da kaza ba ka yawa wani shi lahiya kwana biyu me gani kaza da ɗiyanta kai in ba da ragwanci da tsoro ba kaza da baka tsoro kaza mi kariba sahabi zai je motsi cikin gona kir ya ce mutum ko aljani sai ya ce aljani inda wani ɗan kalwa ne zauga da gudu wasu goma ko tsoron aljani ne wasu na tsoron shi ba ku ba mazan ba na gani mutum ko aljani sai ya ce aljani ya ce to da Allah zuru hannun kan gani ya zo hannun shi ce haka hannun ku yake ce wallahi in dai haka kuke ka sani duk cikin ku ba wanda in mun hakku ce ku ba wanda in min da kai imu ba wanda imu ba wanda kan mun ba wanda ya kada ni nan Umar ko kuwa da aljani kada shi Abu Hurairah shaƙe shi da ne kashi sai ce zan kashe annabi sai da mai magiya ya bashi wani abu sannan ya kyale shi yau mai na tsoron aljani wallahi duk wani abu na tsoro cire shi kai tsoron Allah duhu ba abun da zai maka aljani ba abun da isa maka sai lan yusibi na tashi hadda aljani ba kowa ta shafa al'umma da aka ce ba su cutar kai hadda aljani ya shiga ciki wallahi ba iya makomi shi ma bawan Allah ne da Allah ya ce wa ma khalaqtu wa farfadi aljanna farfadi kenan shi ma Allah ya mishi mi halitta shi Allah yi wal insa kuma sai ce illa liya'buduni kenan shi ma aljannin bawan Allah ne kuma ne ba kamar da ka san kai dalibi wani ma dalibi ko hada makaranta kuma sai kai tsoron shi tana yi ba shi ma duk daga da yazo halitta shi aka yi kai ma halitta ka an kai shi ma bawa ne kai ma bawa ne shi an ka fara faɗi ma to dan me zaka tsoron ajali saboda bai isa ya ƙara ma ko shi rage ma komai ba sai abin da Allah da ma rubuta maka shi ina masu neman tsarin mazajen wuri ina mutanen wajen ga
ina waye a bar ko ce zaka ce baka je baka gani baka tsoron shi me na tsoro ciki wallahi tallahi aljani raunin yayi mune baka san raunin shi ba bismillah ta rawa shi bismillah ko ka sani ba bismillah ka ba wani mutum yana saman abin haushi sahabi sai ya targade sai ce Allah ya tsine mashi din annabi ya ce ai ba ka kamata ka ce ba yanzu da kace Allah ya tsine mai sai ya kumbura ce haba da na kada shi inda cewa kai bismillah kadai zai cimbire zama kamar kuje yau kujen ne zai maka tsoro kamar kuje saboda mi bismillah ka kurina ta za ka dauka bismillah za ka aje bismillah za ka tashi bismillah shiga dushi bismillah za ka karantar da shedan ka yunwatar da shi ya rame ya zuƙi ya kambare ya karmashe in za ka shiga gidanka ce bismillah wallahi zai juya ba sa ya faɗi in za ka zo ma iyalinka ce bismillah zai wari bismillah yau shi da matsoro me ya matsoro cikin shi saboda haka ka sani cewa law anna al ummata jitama'u ala yadurruka bi shay lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka ya kamata mu'mini zuciyar shi ta yi ƙarhi duk wanda tsoron Allah cika mai zuciya wallahi mai tsoron komi in ban da Allah nan in dai tsoron Allah ya cika ma zuciya to tsoron Allah bai haɗuwa da wani tsoro daban in ban da na Allah sai tsoro na ɗabi'a mai ɗabi'a in ka ga misalin a wanda cuta maka kamar yadda annabi Musa ga wutar ruga kai ma da za ka wuta za ka ruga kadai ko shi san ka zai cuta maka ya taba ka ne amma in dai wani abu na shirme na dodo na aljani wanda ba a gani ba na shirme na surkulliya wallahi bai baka tsoro bai baka inda shi na ba da tsoro inda shi na ishe wani abu yankunan ku ba a rasa ƙauyukan da ke da yan bori ba a rasa ƙauyukan da ke da bokaye nan yan uwa da ke nasiha da ke wazi su mala abdullahi su mala ishaq wani irin fatattake ba su musu ba me ya same su wanda ya kyale sha tsoron yan borin ya hisu babu abin da suke wallahi ba komai ba su yi burgagi suke muku su ka su a cikin tsoro su ne cikin tsoro a jannan suke dan ta kaga dan bori hirgice shi a hana shi kaza a hana shi kaza a hana shi kaza bai kaza saboda mi dan dama wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa dama mutanen suke tahiya suna nemo aljannun sai kuma su nemi tsarin aljannun sai aljannun su kaskantar da su su kara musu tsoro don in ka samu dan bori kusan ka buga kwano gani me ne shi kada ba ku da su wannan can muke da su ka zo bai muna yara in mun san mace ai bori ce sai mun zo kusanta mai kowa wallahi in tan zabura sai ta hada duk wani rabancin duniya ta bare shi kada ta rike ta dan yaro da tsorata ta yau kai da baka tsoro kace ta aiko ma ta izo ma da ita da wanda ta izo duk su taho baki duk su taho da aljannun su da iyayen nasu da duk su taho mi ya sai wallahi ba su iko mi ya kamata zuciyarka ta yi kari kasancewa mi rufiyatil aqlamu ya ke nufi nan Allah kamin shi halicci duniya da dukkan abin da ke cikinta da shekara 50,000 duk abin da zai faruwa ya rubuta abin da bai cikin rubutun nan wallahi bai faruwa wallahi tallahi bai faruwa to an dage alƙalami an gama wane isa ya ƙara wani abu ciki to saboda kimi da ka tsoro babu wallahi da gaske nake muku kowa sa zuciya ce babu abin da cutar da shi rufiyatul aqlam wa jaffat as-sur takardun rubutu sun bushe shikenan Allah ya aji komai tartarwa ne ake kuma in an rubuta abu da ta kadari an rubuta a aji shikenan Allah na kallo mulki shi ne da kai abin da ya faru cikin mulkin Allah ba son Allah ba da kai babu to Allah kun ba zalimi bane kun bai barin zalunci ko inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu wama Allah yuridu dhulman abadi kowa ya zuce shi ta girma ta karfafa rauni ya hita Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu hadisi kuma ne kari ni ma nan tsaya dan man so man tsaya ta haka wallahi kawai dai zuwa zance ne kawai haka saboda sanyi ke da ku to amma kai hakuri yanda kuka ga kuna nan kuma jin sanyin nan kun daure banda ku akwai wasu canza ne ga banza tsakiyar titi su kadai ba abin da suke ana jin sanyin
wasu na tana kallon kokowa ko tele ga hanya sun tsaye tsaye yan kakan bare wasu can suna kallon indiya hausa da ku da su duka kuna jin sanyi ko su me bambancin ku su suna samun lada su to ku fa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna sai dai bambancin wa tarjuna min Allah ma la yarjun muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wannan gari namu garin mu ne na abokan mu na karatu sun yi 50 suna can tare da mu kaga garin mu yau duk wanda maka abu ya gama da kai wanda baka aure yaro da kai wanda baka yaro ce je ka ba tarbiya yaro da kai wannan yaro da kuma mun gode Allah ya saka mu da alkhairi muna roƙon Allah mu da ku Allah cika mana guri wayannan yaran mu cimma manufan mu da muke so gare su Allah ya taimake mu wannan gari dattizawan mu iyayen mu masu garin mu matan mu duka muna roƙon Allah ya tabbatar da alkhairi da kuruna alkhairi ga kowa daga cikin mu Allah ya ba mu lafiya da koshin lafiya ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasar ta mu ta Nijar baki daya shugabannin mu jagororin mu Allah ya datar da su akan ayyukan alkhairi wannan sanyi duk alkhairin da ke cikin shi Allah ya sada mu da shi duk sharrin da ke cikin cuta ko wani matsala Allah ya raba mu da shi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم اجعل ولاتنا في مخافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان وزمان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم